kai ka tambaya duk Kano babu artist din da zan san na da alaka da shi ko na da wannan da shi ka je ka duba social media page na za ga na reposting mutane kwarai da gaske a naka bangaren baka tunanin akwai wani waka da ka taba yi wanda ka ji kusan abin da kai ne aka sata akai gaskiya akwai to kaman wani waka da Asosa sunana Mustapha Baba Abdulkadir wanda aka fi sani da Mark 4 na'am a jihar Kano ni dai na san dan gida ne. Akwai wasu lokuta baya. Kwarai kuwa. Kawai sai muka ji Mark 4 yana ta bala'i. Kaman ban sani ba ko kun haɗu da Idris ne ya ɓata ma rai. Muka ji kana ta faɗa kaman ya yi ma wani abu ba daidai ba. Me ya faru? Babu wanda zai fito a Kano ya ce Idris bai alfahari da shi ko wani waye da shauransu. Ka gane? Mu mun bi shi. Mun yi expecting muna zaton abubuwa da dama daga gurin shi da zai waiwayo ba abu ne da kaga daga nan ya fito yawa ba abu ne na kuɗi ba ba wani abu ne na waye da zai bamu ba kawai ka gane kaman ana shows haka a Lagos ya ce okay mutum bi daga Kano ku shigo ina da slot na mutum bi daga Kano ku shigo haka a Lagos su samu ka tambaya duk Kano babu artist din da zan san na da alaka da shi ko na da wannan da shi ka je ka duba social media page na za ga na reposting mutane a naka bangaren baka tunanin akwai wani waka da ka taba yi wanda ka ji kusan abin da kai ne aka sata akai ko a audio ko video watakila dai kai dai ka san daga jin wannan abin kana tunanin kawai wannan fasahar ka aka sata gaskiya akwai to kaman wani waka da Asosa dai kwarai kuwa wacce ka sani kwarai kuwa ko wanne ni ban kira sunan mutum ba karka je ka hada ai gara ka fito mana mutum Asosa waye Asosa ni Asosa da na yi, producer shaida ne, ka je ka tambaya na yi waƙar nan 2008 ne waƙar nan. Wato shekarar 2008. Da takwas. Na'am, kai Asosa. Yes. To yanzu kuma wanda ya kai kika faɗo mana wane ne? Ni ba zan kama ma sunan kowa ba, amma ka je ka duba kai comparing kai analyzing da kanka. Asosa. Kai tankaɗe ka zaizaye da kanka zaka fito da waye. Ni ban kira sunan mutum ba saboda kar wani ya zo ya ce yanzu kai wakar taka ta Asosa tana nan? Tana nan. To masu kallo bari mu je mu saurari Asosa ta wato Mark 4 sai kuma mu je mu nemo wata Asosar. Tunda ya ƙi gaya mana sai ku yi mana wato alƙalanci wacce Asosa aka ɗauka daga ciki. Matan arewa su ne mata, ka kyawu kuma ga sa kaya, ka kyauta kuma ga su da mota, ka kunya kuma ga hada sanwa. Oh yeah, you know this, anywhere in Kaje you go notice, that Niger we messing around this, you can see them before in the wrong this, rocking them in the board of a notice, them a dress nice, them a look nice, that's why them a trying to show this, get the radio, hard the TV, all of them a trying to show this.